baka san gare ba, in baka san gare ba, in baka san gare ba, in baka san gare ba. Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin in baka san gari ba. Shirin a yau ya samu bakuncin wani babban malami a jami'a kuma ɗan gwagwarmaya shugaban shirin Agile na jihar Sokoto. Ba umar yau sananne ne baya buƙatar wata dogon bayani. Dr. Mansur Isa Buhari. Dr. Assalamu alaikum. Alaikum assalam Siddiq. Kamar maka barka zuwa cikin shirin in baka san gari ba. Barka dai. Ya gajiya jama'a. Alhamdulillah. Mallam a cikin daƙiƙa 60 muna so mu san tarihinka. To, sunana dai Mansur, sunan babana Isa, sunan babana Buhari. Sunan mahaifiyata Hajiya Aminatu. Sunan uwar riƙona Hajiya Nana Asma'u. Diyar marigayi ɗan Galadima Waziri. Haji Bello Kiɗaɗawa, Allah ya mishi rahama. An haihe ni a shiyar Ƙoharini da ke Sokoto a tsakiyar shekara ta 1970. Na yi firamare ita a lokacin ana kiranta MPS BK Road, yanzu ana kiranta Yakubu Ma'azu Model Primary School ko Science Model Primary School na gani. Na ƙare ta 1988. Na je Sultan Bello Secondary School na yi karatu 1988 zuwa 1991, inda na rubuta JSLC na wuce Nagarta College 1999 zuwa 1994 kenan. To tsakiyar wannan karatun na yi karatun addini. Can Ƙofariri can baya kafin a kai ni primary school na yi karatun allo gidan wani babban malami da an ka sani da Malam Zalla, wanda da shi da mata ta yi dukkan sauransu Allah ya musu rahama. Modibbo mun ka fara karatun allo. Da mun ka tashi mun ka koma Bado Quarters 1984 kuma mun ka ci gaba da karatu, inda na shiga wata makaranta ana kiranta Nurul Ilm. Nan na fara karatun, na ci gaba da karatu addini. Da mun ka tashi daga Bado Quarters 1991 mun ka komo Kwantagora Road, akwai wata Khalifa Islamiyya. Na shiga can na ci gaba da karatuna. Kuma ina zuwa da yake makarantar boarding nayi. In na dawo weekend ma ina ci gaba da zuwa. Har lokacin da Allah ya sa dai na samu kammala karatun Alƙur'ani kuma mun ka dan shiga littafai, amma littafai gaban wasu malamai na zauna haka abokan aiki. Akwai Malam Misbah da shi na fara dan karatun hadisai, da yake shi fiqhu mun dan yi shi makaranta. Amma hadisan da muka yi karatu na ƙasa ne ba sama ba, irin su Umdatul Ahkam da abin nan Bulugul Maram da sauran dai ba a cewa ƙanana matsakaitan littafin hadisai. To bayan na gama dai secondary school 1994 na je SCAS lokacin na fara IJMB. To IJMB daga nan Sultan babin nan me ake kiranta Kwantagora Road, na katakawa zuwa lokacin SCAS nan aka IJMB. To sai kuma babana ya retire daga aikin gwamnati, sai ya tashi daga cikin gidan gwamnati da an shi dan gratuity ne, sai gida can Bado. Sai mun ka koma can, wanda wannan ya yi interrupting karatu na IJMB 1995 karshe haka. To da muka koma Bado, da yake can ta min nisa, sai na koma COE 1996. na fara pre-NCE, na dai gama NCE 2000. Sannan na fara aiki da Ministry of Science and Technology lokacin aka kai ni Science Gwadabawa, ina koyarwa daga 2001 zuwa 2003, 2023 kenan ko. Sai na samu aiki lokacin kuma an buɗe Sultan Macido Institute, lokacin tana Taru Bafara Institute for Quran and General Studies 2003. Sai na yanke aiki na da Ministry of Science and Technology, lokacin ana kiranta Science and Technical Education Board. Sai na dawo nan na fara ƙasa kuma daga 2003 zuwa 2008, lokacin da naka aiki da can Gwadabawa. Sai na koma na ci gaba da university, na samu direct entry na Usman Danfodio University. NCE na yi ta English and Social Studies. Bayan na gama sai na je nan Danfodio kuma ni karanci English din. Shi kuma
da yake sai da dan fara aiki 2002 na koma na ƙari 2003 na karanci English. Mun ka ƙari 2005 na je na NYSC Abuja a wani insurance company ana kiran shi IGI, Industrial and General Insurance. Bayan na ƙari NYSC na sai na dawo gida in ci gaba da teaching ina dan dama ina teaching ne na samu na koma makaranta. So ina nan kuma sai Zenith Bank sun ka kira ni da in yi reporting Kano in yi aiki da su. Ina shirin tafiya kuma sai ga sakon SMS na Usman Danfodio University 2008 kenan cewa suna gayyata ta gurin interview na ɗaukar malantaka. Lokacin Professor Bande ne abin nan muka je interview kuma Allah ya taimaka muna da yawa inda suka yi interview din amma dai mu uku Allah ya sa mu kai nasara tunda dama mutum uku suke so to sai aka ɗauke mu uku da ni da Dr. Mikael Barau da HOD mu ne yanzu Dr. Bakar Alkali. Sai aka ɗauke mu aiki 2008 as graduate assistants. To ana ɗaukar mu kuma bayan shekara ɗaya sai aka ce to sai mu koma mu yi karatu. So sai na yi joining nan Danfodio na cigaba da masters ina shi ma English language na department ɗin da nake. Ina ɗan karantarwa kuma ina cigaba da karatun tunda babu malaman da yawa balle in tahiyata on study leave ɗin da aka. To haka dai har na samu na ƙari masters ɗin. Da na gama masters na cigaba da aiki na sai kuma na samu damar zuwa PhD. Da zan tamu in tahi akwai wata University of East Anglia. Na samu admission zan je in yi karatu. To mahaifina hankali ne bai kwanta da in bar iyalina ba in tahi can karatun PhD shekara da shekaru. Yadda ban shawara cewa in zama nan. Sai na yi shawara da malamina Professor Shehu Sidi wanda ya taka rawa sosai ga rayuwata. Ya sami son karantarwa a jami'a da ina ɗalibi saboda yanayin yadda yake karantarwa. Shine wanda ya iya karantarwa kuma idan dai kana da fahimta zaka gane abin nan karantarwar shi. Kuma yana da sauƙin kai sosai wanda shi ma sauƙin kai ne yayi shaping idan nika mu'amala da ɗalibai na. Wanda mutum ne wanda matsawar dai kana da abin da aka ce seriousness ko kana ɗalibi ne zai yi mu'amala da kai mai kyau. To haka dai na yi shawara da shi sai ya bani shawara da zan ta yi ABU Zaria sai ya bani shawara in ta yi BUK don PhD. To sai na je na fara PhD na a 2015 amma saboda yajin aiki da corona da sauransu dai sai 2021 Allah ya sa na gama PhD wanda bayan na gama shi na dawo kuma sai ayyuka sun ka ƙara ƙaruwa tunda ina ƙara karatu na dawo sai aka bani postgraduate coordinator na makaranta na nan department ɗin wanda shi nake rike da shi har yanzu wanda nika kula da karatun gaba da digiri kenan postgraduate wanda shi nake rike da shi har yanzu. Masha Allah malam duk da ka ja mu da tsawo wani tarihi amma nan ban ji ka taɓo Agege ba kuma na cewa masu Agege shin kuma Agege Lagos na so me alaƙar ka da Lagos da aka ce kuma su Agege? To Lagos baban mahaifina shi Alhaji Muhammadu Buhari wanda galadiman Sokoto ne har Allah ya mai rasuwa. Shi yayi sana'ar goro mun ka samu tarihi zuwa Lagos ko sana'ar goro dai fatauci da ya kai shi Lagos. Yana zuwa lokacin kamar tun ana zuwa ƙasa. Kamar ga wurin samu tarihi kamar ya tafi Lagos kamar 1908 ne ko 1912 ban da iya tunawa. Shekaru da nisa. Shekaru da nisa. So ka san lokacin ba motoci akwai wakila wata tahiya da doki ne ko ƙasa. To saboda yawan zirga-zirga suna fatauci har ya kasance shi ya zauna can saboda an saka kayan masu fatauci da aka kawo yana abin nan kuma Agege wanda Central Lagos ya san shi ya Hausawa ce. Su sun ka kawata. To ka san ga al'adar mu in kana zaune ga gari za a laƙa maka sunan wannan gari. Shi yasa kaka jin an ce Bature Shinkafi wanda ainihi ne dan Kwarena. Ahmad Muhammad Gusau wanda ainihi ne dan gida dawa ne saboda kila zamantakewa ya kai mahaifan mutane can an haife su can tun da lokacin ana haɗe. Zaman da Lagos na mahaifina wanda yanzu maganar da nika yi maka family na sun zauna Lagos shekara kusan za a ce 60 da wani abu ko fiye da ko kuma kusan 70 ma idan aka ɗauko tun zuwan shi. Kini yanzu akwai sauran ƴan wasu. Har yanzu akwai kanin babanmu yana nan da rai ne. Alhaji Ibrahim Agege shi ma aka ce mai amma ya tawo Sokoto 2010 bayan ya share shekara ina ganin 56 Lagos. Ya dawo Sokoto Kano ya fara dan komawa saboda
ya ci gaba da rawa ta dan ya yi kewaye zama cikin yan uwa ne. Kano kuma bai ji daɗin zaman ba sai ya ƙara dawa nan kusa. Yana nan garin nan shi ma shi Kabiru mahaifina. Masha Allah. Wanda kuma akwai kanwa mahaifina wadda Kabiru mai da yake wadda suke da uwa guda. Ta ma Allah ya mata rasuwa ita kuma ta yi aure Tambuwal ana kiranta Hajiya muna kiranta dai Gwaggwadila. Ta yi aure nan gidan marigayi Abubakar Gora Tambuwal nan ta zauna kuma ina zuwa gurin ta sosai ina hutu tun ina NCE wurin ta nika hutu. Kuma har yanzu zumunta tsakanin mu da diyanta tana nan bata yanke ba wanda shi alaka ta da garin Tambuwal mafi yawancin lokaci. So kaji gaskiya yadda Muharin da aka kiran Agegen. Don haka ma duk wanda a gidanmu wani haka aka kira ne yanzu Agegen. Saboda wannan zaman da shi kakanmu yayi na fatauci. Amma dai lokacin da aka haifi mahaifinmu sai ya maishe shi gida don ya zauna cikin yan uwa. Nan aka kawo shi yayi primary yayi secondary nan da ya rayuwa ce gaba daya. Kai ba zama Agege ba. Ban taba zama Agege ba irin wanga zaman da aka tunani sai dai ziyara. Sai dai ziyara. Mallam an san ka dan gwagwarmaya wanda bancin da malamin jami'a. Dan gwagwarmaya wanda ke kokarin kamar jawo hankalin gwamnati musamman a kafan sada zumunta gidajen rediyo domin ganin ta yi abin da ya dace. Wanda a wancan lokacin wasu na ganin cewa kamar kana aiki ne ko an ce kuna aiki ne wa jam'iyyar adawa a wancan garin Kano. Kwatsam sai jam'iyyar da ake da kuke wa aiki ta kafa gwamnati. Kuma ta kafa gwamnati an daku a jiki an ba ku makamai kuma an daina jin kun shu. Wasu na ganin cewa kamar an yi proving din mutane right cewa lalle ko wannan ya majibiya adawa aiki wannan maganganun muna jin su kuma koyo shi ana faɗa mana su har abokan mu'amala wanda ba mu tsammanin mu je wayannan maganganu ga da suna faɗi amma dai gaskiya wanda suka mu'amalance mu ta kusa ba wanda ga social media dai sun ka san mu ba su wayannan maganganun dan sun san mu na farko dai gyaran da zan yi ni ba dan gwagwarmaya bane babu inda na taba tashi na gabatar da kaina wai a matsayin dan gwagwarmaya duk wanda ya san tashi na duk abokaina wanda sun ka san tashi na sun sani ba wai ko ni gani dai ni ina da ra'ayi zan bayyana ra'ayina ban jin tsoron faɗa maka ra'ayina wanda zaka ɗauka ta wannan matsalar ka ce babu wata gurma da tashi ina yi social media ce kowa na shiga ya magana so gwagwarmayar da mutane ke cewa ni ina mamaki dan babu kana gani ai wasu comrades suka maka mu sunan su saboda gwagwarmaya ba wai abin nan bane wai dan saboda su gwagwarmayar suka yi amma ni babu gaskiya inda ni taba tashi ni gabatar da kaina matsayin gwagwarmaya ana gabatar da ni a matsayin wasu su ce dan fashin baki ko mai shari'a kan lamarin yau da kullum da sauransu wanda kuma ya samu asali ne saboda ila lokacin kafar Facebook ita ce kafa kawai da mutane ke expressing kansu to amma magana ta gwagwarmaya abinda mutane ya kallo gwagwarmaya tana da asali ka ɗauko maganar gwamnatin da ta gabata gwamnatin ta gabata na farko dai lokacin da ana zaɓen 2015 ni da yake gaskiya ga ra'ayi na tahiyata na siyasa ban jam'iyya yanzu da magana da kai babu jam'iyyar da nake ni mutum ni kai idan na ga yanayin tahiyar siyasar ka shi na burge ni saboda kila ka saura to ina goyon bayan ka kuma ban jin tsoron a san ina goyon bayan ka misali na goyi bayan zaben gwamnatin Tambuwal a matsayin gwamnatin jihar Sokoto kuma gurgudu waɗanda nika mu'amala da su da campaign sun sani cewa lokacin mu an ga mu gashe ne duk da bai kusan bai san muna yi ba kuma ba don muna yi lokacin dan a biya mu ko wani abu a'a kawai muna ganin irin experience da mutum irin Tambuwal ya samu da har ya kai speaker muna kyautar zato in ya taho Sokoto za mu ga canji sosai shi yasa ni na goyi bayani bai kusan nayi ba mamaki ma ke an ka ce mai nayi goyon bayani abokin karatu na da abokin aiki na kuma aboki na Dr. Muhammad Sajo lokacin shi kuma yana goyon bayan Alhaji Mutari Shagari former deputy governor Sokoto ni kuma yana goyon Aminu Waziri Tambuwal babu irin takaddama ba mu yi ba da shi har yana jawo hankali na don dai take ce maka labari da an ka samu gwamnati muna dan supporting dinai to hatta kai dai an ka shi shekara ba a wani abu da muka tsammani dan babban matsala idan kana wa mutum tsammani to babban tsammani to yana da wahalar burge ka ko ya karamin abu ba lalle ko ya karamin abu bai burge ka yawa kallon da muka gwamnatin Tambuwal lokacin nan ba irin gwamnati wanda zai tahowa na ba wai a ce wai ya gyara kilomita guda da rabi a kama talla ko kuma ya gyara dan block na classroom kallon da muka yi mai irin ayyukan ga da ya dauko na hanyar airport na asibitin ga irin kallon muka yi mai
irin mega project waɗanda za su canza Sokoto cikin lokaci mu shi a kallon da muka yi mai to su kuma wasu da yake kaga kallon da suka yi mai bai kai haka ba shi yasa da ya abu kaɗan suka gani ya burge su to kaji inda an ka samu rashin fahimta tsakanin mu da masu ganin cewa mun sawo shi gaba to in dai takaice maka labari ni na ga abu bai yi mini ba ko ga social media ko ga bandin tsoron haɗa mutane ra'ayina sannan ba haɗi nika yi don ka yaban ko kuma don ka ɓatan ba ni ra'ayina na haɗi to mutane sai suna ta cewa lokacin muna shiga gidan rediyo amma babu wanda ya san tarihin zuwa mu gidan rediyo gidan rediyo ni ina zama ina kwanci cikin halon ga an ka kira ne daga Vision FM ban taɓa mancewa 2018 dan ba mu ko fara ma magana akan gwamnatin da ta gabata ba cikin rediyo sai wannan lokacin mun ka fara magana akai mun ka tahi an ka kira ni an ka ce don Allah wani ne don Allah ana dakka Vision FM don ka taho akan wasu maganganu da kai akan gwamnati ta ɗauki nauyin shiri ka taho ka abin ga ka taho ka kare kanka ga maganganun da kai to kaji mittahi a wanda an kawo sun ka ɗauko maganganu ni gama ba ko maganar da ya kamata a ce ni an gayyace ni ba don inda na san kalan mutanen nan an ka gayyato wannan lokacin ban ma zuwa saboda na zata mutane ne waɗanda kila sun san abin da suke wadda tattauna ce za a yi ta fahimta su fahimci luga da muka kallon abin sai an ka ɗauko wasu 'yan jagaliya an ka kawo lokacin nan to da lokacin mun haɗi maganganu to wanda mun ka haɗi waɗannan ba su iya kare gwamnati ni ta ni dai su kuma suna su biyu ba su iya kare gwamnati saboda abun da mun ka bishiro da an ka ƙara shirin kasan wanda lokaci yake abu na yawo sai program da ya yawo sai wasu sun ka koma ƙara biya kuma mu koma dawowa to haka dai an kai ta turka ni ban taɓa ɗaukar takarda ta wani cewa gani gidan rediyo a sani in program akan gwamnati ban taɓa ba dukkan ganin gidan rediyo gaita ta an kai hannan da ake babu gidan rediyon da kuma ma'aikatan gidan rediyo sun sau da tsari yake ko ne ishiri baka zuwa ɗaya ka ce ga ka taho sai wanda an ka gayyato ka an ka ce ka taho idan ba gayyace ka ba baka zuwa so duk shiraruwan da mun kai mun yi su ne bisa ga gayyata kuma magoya bayan gwamnatin wannan lokaci su ka ɗaukar nauyin program da kansu sa a kirawo mu to daga taya sai mun ka fahimci akwai masu unhwani cikin magoya bayan gwamnati da wannan takaddama don su ta kuɗi gurin manyan 'yan siyasa ashe duk shi ajidalin da an kai ta yi kuma abin da ya ƙara confirming wannan wanda kila masu saurari wanda ka su adalci za su fahimta lokacin da an ka ba honorable Bello Goranyo chairman na PDP jihar Sokoto wanda shi komi adawa ka da shi baka ce mai ba da tijana ba saboda mutum na wanda gwagwaro yana kwatanta wurin mu'amala sosai yasa PRO ya kirawo mu ni dai ya kira gida ne PRO na PDP Hausawa ya kirawo ne muka zauna muka fahimci juna duk bashi irin wanga labarin da baka cewa wallahi honorable mu haka ji muna zaman mu aka kira mu a ce sai mun taho kaga in ba mu shiga ba a ce ƙarya ta muka an kira mu mun ki zuwa sannan mun ka shiga kuma tambayar mu za a yi dole mu ba da amsa sosai ba muka bijirwa da abubuwan da zamu faɗi muka fahimci juna ya ce to don Allah alfarmar da ya roƙo saboda abubuwan su yin yawa takaddama tsakanin gwamnati da mutane kuma ana yana generating abin nan so hit sosai yana sa zahi cikin al'umma don Allah matsalolin da mun kaga muna iya ba da shawara ga gwamnati shi kofa ta buɗe take kuma za su dinga reaching out za su dinga tuntuɓa a ba da shawarwari a rage wannan kuma idan mutane sun ka lura waɗanda za su kwantar da hankalinsu za su ga tun lokacin da Bello Goranyo ya samu ciyama na PDP jihar Sokoto ni dai an ka rage jina cikin gidan rediyo lokacin kuma ai kana jin mutane har suna ta cewa ai an saye ni wasu ma don sun mai san bukaka sarkin boko wai da kwamiti an ka saye duk abin da za a sai mutum da shi ba ga wanda za a sai shi sai kwamiti so gaskiya maganganun da shi Bello Goranyo ya shigo da ya nuna fahimta na cewa gaskiya ba daidai bane ana shiga gidan rediyo ana gayyato mutane dan dai abin nan kuma shi ma abin da fahimta ya fahimci cewa masu yin wannan suna yi ne don a tadda wurin da ita suka umarni da ita su tafi wurin gwamnati a hidda kuɗi don a tafi kare gwamnati to lokacin na ma gwamnati ta bijiro hankalinta ya tashi an kai ta iza mutane gidan rediyo ana hidda kuɗaɗe shi gwamna wannan lokaci bai fahimci haka ba gaskiya bai fahimci cewa ai yan cikin gida ne yana ba waɗanda ka son su dinga umarni da wannan dama suka rura wannan wuta kuma da muka fahimci haka ne wallahi da yawan mun ka zuwa baya so wayannan abubuwan sun faru kuma na dan lokaci ne lokacin duk gaba ɗaya
babban shirin da an ka yi lokacin wannan Sokoto lahiya da lokacin da wannan intervention ya shigo na shi Bello Gwaranyu mutane da yawa sun kabar jina cikin Sokoto lahiya har suna ta hadin cewa ai gwamnati ta sayi ni amma ban tanka ba dan ka ni kai ba bali in ce babu bayanin da zai maka saboda ba don ka ni kai ba to kuma ni na san tsakanina da Allah na san kan da mutanen nan so kaji dai haka ne har wannan wuta ta Sokoto lahiya ta mutu sai mu tattauna wanda kuma shine program din da aka yawan jin mu shi kuma mu tattauna shiri ne wanda gidan rediyo ke yi don a tattauna matsalolin jiha da ƙasa baki wanda shiri ne wanda ana gayyatar mu kamin mu akwai wanda aka gayyata suna yi da sun ka samu mukamin gwamnati kuma ka'idar gidan rediyon Vision da ka'idar gidan rediyo na Vision idan kana da kowace irin alaka da gwamnatin da ka mulki kowace iri ce ba za su gayyato ka kai shiri ba wanda su yanda ma maganar ka ni gwamnatin Amadu bata ban mukami ba mutane kawai surutun su na su kai Ajal aka magana Ajal tun lokacin mulkin gwamnatin Bola ka bani ita mallan kai mu social Ajal kai magana cewa kai da kun samu intervention na PRO na party na PDP wancan lokaci chairman party ka dan ja baya abubuwa kawai kakan ba da shawarwari ne personally sosai ga makusantan gwamnati da gwamna wa'anda wasu da sun kaji sun sani kuma sun san mun yi haka da su idan mun ga abu muna zuwa mu faɗa musu tun da lokacin da mun ka samu access da muka satan gwamnatin Buwal wa'anda muna wasu ta waya wasu za mu cin musu mu faɗa musu matsala ina tuna matsalolin da mun intervening kuma an kashe ka an kai akwai matsalolin da sun kawo irin na Sani Dingyadi da ina wa'anda muka kira kuma su shika su ɗauki mataki a dakile matsala wanda kuma ba sun mun fito mu kama faɗa mutane cewa a'a ai mu mun kasa an kai kaza ba to wannan abin yayi playing role sosai wurin ganin cewa saboda idan dan al'umma haka abu kuma don a gyara ba wai dan kana bi kai suna ba wanda da yawa mutanen su haka suka faɗa mana wani in dai abin ga don Allah kuka yi ba don kuna neman ku yi suna ba to ga hanya da za a taho a kai korafi wurin masu mulki kuma suna ɗaukan mataki kuma gaskiya mun fara gwargwado lokacin nan in mun ka faɗa musu to ga matsala kaza suna zuwa su gyara wannan yayi tasiri sosai wurin rage shiga cikin gidan rediyon ana wa'annan kai da kawon sannan intervention na biyu da an ka samu malaman addini akwai malaman addini wa'anda ana ganin girman su sosai ba wai jihar Sokoto ko Najeriya ba ana ganin girman su gaba ɗaya duniya wa'anda su ma sun kira mu sun ka jawo hankalin mu cewa to wane wannan yawan shiga gidan rediyo ana tadda kura yana kawo rabuwar kai cikin al'umma Sokoto al'adar mu guda addinin mu guda bai kamata a ce matsala tana tasowa tana generating ana samun rabuwa kai ga waɗanda an kasan al'ada guda addini guda ba don haka don Allah ya kira wani babban kusa da gwamnatin Bol malamin addinin ya ce to ga wani nan da wani don Allah duk abin da ya taso wanda kuna buƙatar gwamnati ta gyara don Allah ku faɗa musu wallahi za su isa kuma gaskiya mun gwada yin haka kuma hakan yayi tasiri sosai so dai kaji mutane da ka cewa mun shiru yanzu ila masu manta tarihi ne in an manta tarihi ina ganin duk wanda ka bi na ga kafar Facebook da social media da gidan rediyo ya san cewa tun bayan zaben 2019 na rage wasu abubuwa akwai wanda suna da alaka da maganar mahaifa kaga maganar matsalar tsaron sabon birni ita ma da ta kai wuta ta yi sama muna abin da gwamnati sannan abin da ya sa mun ka kalubalanci gwamnatin ta gabata akan matsalar tsaro saboda denying akan matsalar tsaro da gwamnati da kai ne hito yayi in yan siyasa rana waje ka denying matsalar tsaro gabashin Sokoto ba za mu kula su ba amma mutum irin gwamnati hito ga duniya yana karyata cewa abubuwan da ka gudana sabon birni da Isa ba gaskiya bane wayanda ke wayannan maganganun an ɗauki nauyin su ne don su bata mishi suna kaga zargi na mai ƙarfi wanda idan ka kai kokarin kai kuma ka bayyana cewa lallai gaskiya bane abin nan kaga zargin gwamna akan ka zai tasiri dan karami nake ga gwamna abin da ya faɗi shi mutane za su ɗauka babu ne ɗaukan nau to kaka za a yi wanke kaina dole sai mutanen nan da abin ne ya shafa sun ga lallai matsalar nan akwai ta kuma alhamdulillah yanzu duk waɗanda kaga suna magana akan matsalar tsaro mun yi shiru lokacin da matsalar tana ga idon sahu bata haɗe mu ba da muka yi magana inda sun kama muna wurin gwagwarmayar tabbatar da cewa an jawo hankalin duniya game da matsalar tsaro na a ɗauki mataki to da ba a kai wannan abu ba lokacin su aka zage mu ana cewa ai matsalar da muka waɗi ta tsaro ƙaryata muka idan mu ɓata mu gwamnati suna wanda ba su kama mu na wannan lokacin ba wanda suna yanzu kaga sun zagayo kuma suna cewa wai mun shiru mun bar magana wanda mu mun filiyan namu rol kuma ga rayuwar duniya idan ka buɗe ƙofa kuma ƙoran nan ya zama mutane sun shigo ta to babu buƙatar sai ka ci gaba da abin nan lokacin da mun ka fara abubuwan tunkarar gwamnati da matsalolin mutane
duk wanda annan ya sani kamin mu shiga gidan rediyo nan wallahi ana tuya mutanen Sokoto a gasa a canye gwamnati canye wallahi kowa na jin tsoron gidan rediyo ya magana amma da mun ka fara shiga min faru mutane ga suna hayyau suna shiga wanda wannan ya bude kofa mutane sun ka fahimci cewa ana iya zuwa a faɗa mu gwamnati gaskiya haka ga social media an yi lokacin da wasu abubuwa kowa tsoron haɗin su ya kai amma mu za mu taimaka haɗe su ne kuma mu faɗa mu al'umma kuma muna kiyayewa wurin cin zarafi kada ya zama an ci zarafi da yawa to duk wayannan abubuwa su ne mutane yanzu sun shigo suna yi ba dole sai kai ba mun yi namu role akwai wayanda sun yi kamin mu kuma sun ka jayi ba mu taba zagin su mun ka ce dan mi sun kai ba akwai misalai da yawa yanzu kamin mu fara mu tattauna su Hassan Sahabi Sayin Lawal PRO na PDP su sun ka fara da ya samu mukamin kula da gidan sanata Aluwa Mako sun ka cire sun ka bar kira ne tunda ya kusance dan siyasa ko akwai Alhaji Bashir Kabiru Asada shi ma yana cikin mu tattauna da an kai mai SA an ka bar gayyata tai akwai Bashir Abimani duk wayannan sun samu mukamai ma cikin gidajen yan siyasa kuma da mun kato mun kai cikin owa muna shiga gidan rediyo bamu taɓa mai da hankali kuma zage su ba akwai wannan Yusuf Dingyadi duk sun yi tasu gwagwarmaya amma da sun ka samu damar da sun ka kusanci gwamnati kaga biyewa su shigo gidan rediyo ba mu dawo ta kansu mun kama zagin su ba su yi kaza saboda mu fahimci cewa dole ne wani lokaci zai taho inda kai kuma zaka jayi ka ba wasu guri su shigo mu tattauna ba bar shi ba har yanzu ana yi mutane na shiga suna faɗin ra'ayinsu social media ta nan buɗe kowa na shiga ya faɗi abinda a ra'ayi ne akan gwamnati wasu ma abinda kai baka iya faɗi saboda girman ka ya kai suna iya faɗi amma baka taɓa abin nan ba su wanda zaka ce kila mutum gwamnati ta sai shi ko ta amshe shi abu biyu ne na farko ka gani yana kariyar gwamnatin nan na biyu ka ga yana faɗa ta mai suka gwamnati duk wanda hake da mu baka cewa haka ma da biyu ɗan da babu inda zaka jinga mun to amma gwamnati ta gabata mun yi kariyar ta ga abubuwa da yawa mutum yana iya nisa hosu yanzu zuwa hutu yayi amma kamar akwai abin laraba ka cewa as-sukutu rida naka shu kamar yadda ce tunda kun yi shu kenan kun kenan abubuwan suna ta normal a akwai abubuwa da zaka lura da su na farko al'umma yadda take don in ka soki gwamnati Sokoto sayan ka an kai ka soki gwamnati tunda an yi muna in kai yabi gwamnati sayan ka an kai an yi muna kuma an ana bisa gari ga wasu idan kai shiru an saye ka duk wanda kai za a ce kana da kayi lehi don haka ya rage gare ka zaɓi lehi sannan shirun da mun kai ba don muna approving abin da sun kai ba ne saboda muna da access gari ga na kusa ga gwamnati kamar da mun kai access ga na kusa ga gwamnati kusan ƙarshen gwamnatin su wanda shi yasa tun lokacin mun kai shiru an kama zargin sai mu an kai ai zargin mun yi shiru ba ga gwamnati ya fara ba tun da waccan gwamnati za mu dan je hutun rabin lokaci idan muka dawo za mu ci gaba in baka san gare ba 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 masu kallo barkamu da dawowa inda muke tattaunawa da Dr. Mansur Isa Buhari. Dokta kana magana akan sha'anin gwamnati da kuma yadda kace kamar da kuna faɗi dan ba ku da access da gwamnati ne sosai kuma kuna access da gwamnati shi sa kun ka daina magana ba kuma daina magana mun kai ba muna magana sai dai kila medium na maganar ne ya canza ka san mutane dama zaka ga in dai ba a ji ka ga rediyo ko ga social media ba kuma shi ka bin mamaki da mutane ba maganar mutum ɗaya ka diba har da aiki kamata mutane in za su yi adalci su diba shi in bar magana akan matsalolin al'umma muna aiki akan matsalolin al'umma to kaga in an ka ga baka magana kuma babu aikin da haka akan matsalolin al'umma to an ga damar duk abin da aka gira ma a faɗi amma dai magana ta gaskiya shine duk lokacin da muka kusance su muna faɗa musu gaskiya kuma ga wasu abubuwa da muka faɗa musu kai tsaye ya yi tasiri dan zan baka misali tun wancan gwamnati misali ni da abokina Bashir a ce da muka yi ta magana akan gratuity na ma'aikata wanda shekara kusan 3 ana magana ba a ɗauki wani mataki da ya dace ba misali so amma da an kai mu Bashir a ce da S economy audience ne na farko da mai girma gwamna maganar ne ya fara mishi wadda yana yin ta bayan kwana biyu an kai setting committee na harkar gratuity kaga magana ga mutum ta yi tasiri ga fiye da abin da an kai shekara 3 ana yi so ba abin da a shiru ka ga abin da ba daidai ba ka ki magana shi a shiru
amma duk muka ga abin da ba daidai ba ko misplaced priority gwamnati ta yi ma mu faɗa musu cewa wanga abu da an kai ba shi daidai a yaba misali ga abin da ya kamata wa al'umma. Ok, zumallan kenan yanzu ana cikin matsin tattalin arziki gwamnati ta ɗiba kuɗi tana sa raga tsakiyar titi tana so motoci masu tsada da sunan wa'ayi ta cikin gari wannan ba priority na ba duk noma daidai na abin da muka magana kenan ai na yanzu misali lokacin da mai gwamnati ta specialist hospital na zata cikin sati biyu shi na bada aikin ta kowa ma ka yi tunani yawa amma da ni ga an fara ɗakin titi ba abin nan ba da ni kusanci na kusa na faɗa musu gaskiya cewa abin da ya kamata a ce an yi specialist hospital din nan da ya kamata da mun ka ga mai giwa mutum ita ya kamata a yi mai magana shi gyara ta ba an ce ka a yi gyaran gari ba kawai gyaran gari a abashi a'a amma dai gwamnati ya kamata na da priority menene ya zama priority ga mutane shi ya kamata a fara gabatarwa wanda kuma gudun hali mun hudi kuma an ka ba mu tabbacin cewa wallahi ana nan ana aikin ana shirya ba da aikin za a yi a basuwa to kaga za mu jira mu gani shin za a yi ko ba za a yi ba in ba su yi ba za mu koma cin musu sannan kuma wata magana ta biyu shine da yawan mutane su ba abinda suka son su jiya in ba shi ka faɗi ba misali ko in baka to ka kama talla abinda haka yi ba ba su gamsuwa sai ka taho wasu har ganin suka yi wasu abubuwa da muka yi mu rinka za social media muna haɗa mutane ne ce wallahi ba zan yi wannan ba in dai nayi abu nayi shi saboda Allah na wai dan kada a zarge mu da yin shiru wai mu taimaka ga abin ga mu faɗi cewa ga ni ce wallahi ban yi maku wannan saboda me babu wanda ya sani ni sa kaina sannan babu wanda nika yi don shi wanda muka yi don shi ya sani Allah in ya yadda da abin da mun kai ba mu da matsala da kowa duk wanda zai ban mu duniya in Allah bai yadda da abin da mun ka canyu tsakanin mu da shi ba aikin banza mallam kuma baya kan magana tsaro da kai magana ka ce wacce gwamnati ta yi abin da sakon kuma kwalbance ta saboda ta yi da nan cewa ba haka shi ba babu matsalar tsaron cewa ba haka nan take ba sai wasu mutane ke ganin cewa ai wancan gwamnatin ma ta yi ta wasu hoɓɓasa a tara mutane a je ta'aziyya a yi jaji a yi mi wannan gwamnatin ta yi shu ba ganin kamar wacce gwamnati ma ta yi waccan gwamnati da ta yi wannan abubuwa mun yabe ta ina baka rubuce-rubucen da ni yanzu na yabon gwamnati akan hubbasa da ta yi akan tsaro ina baka su amma gwamnati ga koso guda ban mai yabe ta ga duk abin da ta yi ba abin da mutane za su auna shi na faɗa maka ɗazu idan sun kaga waccan gwamnati mun soki lamirin ta mun yabe ta wanda wallahi ina baka tabbaci yanzu in muka ce mu fara haka nan bacin mu za a yi dan wallahi yanzu in zan soki gwamnatin ga so 10 wallahi in yi mata yabo guda sa za a yi ai gashi don an yi haka nan lokacin gwamnatin tambuwa da yayi abin kware mun ka faɗi yayi ci an kai sai mu an kai su al'umma ce wanda kai baka bari ta yi determine abin da zaka yi kai zaka determine abin da zaka yi ni ga rayuwata duk abin da zaka faɗi wallahi matsawan ni na san ba haka nan na ba wallahi bai damuwa ta ka gane ko saboda haka game da matsalar tsaro wanda gwamnati ta to wallahi inda gwamna Ahmad wallahi in yayi yau ya fito yayi deny cewa matsalar da aka tsaron Sokoto babu ta siyasa ɗaya ta akai na rance da Allah muna kalubalanta ta mallan magaban kowa ba kuma sai mun cin mutunci na mutuwar sarkin gobe wasu na ganin cewa gwamnati ta yi ko oho ga al'amarin wanda har yau sati 3 babban sarki babba mai babban matsayi a ce gwamnati ta yi shi ta kalle shi an kai ga abin da ya faru a ce kuma still kun ba da shawara ne bai jiya bane ko kuma ba samu ba magana marigayi sarkin gobe na farko dai ni makusanci nake gama har surkai ne a ba shi ba surkai ne mijin ya ce ma abokina na sosai kuma koton koyo shi mana in fact ko yau kamin masallaci muna tare bayan sallaci muna tare so na san in the background duk abin da suka yi as a family da kuma bayanan da ya kaban cewa ita hukuma na nata ni ba wagga gwamnati ba kowace gwamnati ba ni goyon bayan a ɗauki mutum ta kai kuɗi ta an so shi dalili na kuma shine an buɗa ma bindiga ƙofar da za su yi ta abin da sun kai dama saboda ni idan gwamnati na ɗaukar kuɗi ta kai ta an so wani mutum to gaba ɗaya rayukan muna cikin hatsari da bala'i saboda za a yi ta jidan mutane a ce gwamnati sai ta ta ɗauko su ka amso su wannan kenan amma kuma inda ni da yake ba insider nake ba amma na faɗa musu bai dace a ce an ɗauki mutum rayuwa dai rayuwa ce yes wasu na ganin cewa suna ra'ayin cewa ai har ma talakawa da yawa akwai su hannun hukuma ba mai da hankali gare su ba dan me za a mai da hankali ga wanga shi ba saraki dama wakilin al'umma ne kuma idan ana kai ga taɓa sarakuna to al'umma gaba ɗaya tana cikin masifa ko to amma ba zai yi a ce an bari har an kai ga wannan stage na
a kai ga har su halaka shi ba a fito da wata hanya ko da ta ƙarƙashin ƙasa ce ba ta an so shi. Abin da ya sa ko ga waccan gwamnati mun ka rage magana akan matsalar tsaro waɗanda duka biyu na sun san zan shekara 2 da ajin tattauna matsalar tsaro in public forum ana ga hili kowa shi na ji, wanda akwai dalilin da kila zai bayani su in lokaci ya bari da yasa haka nan. Sai dai matsalar ta karkashin ƙasa akwai inda mun yi playing role sosai har wurin sakin mutane. Misali yan matan yawuri da an ka ɗauka, ni tsakani da Allah na san ruwan da muka yi playing, to wasu abubuwa na da sai ka hito kana ta tallaga social media ko kana ba mutane labari abin da ya shafi matsalar tsaro ba, ka gane ko? Amma dai matsalar gabashin Sokoto lokacin da ta hita azzara mun yi maganganu akan ta, kuma babban dalilin da ya sa mun kai magana akan ta mutane sun mance ba gabasci dai aka matsalar tsaro ba lokacin, amma abin da ya sa mun mai da hankali gabasci ita mun ka hango mu ga wutar da kacin ta yanzu, saboda an yi lokacin da aka shiga a kashe mutum 85 ga ƙauye guda, kuma mu haɗu cewa ga abin da an kawo bayan Allah ga da gwamnati goma bayan ta su hito su ce ƙarya muka jama'a, sannan kuma a ce a adawa za mu yi shiru. Shi na su mutane su fahimta akwai abin da idan ba a kalubalance ka ba za ka yi magana ba. Ai bayan an yi abubuwa da yawa wa'anda daga baya da ita waccan gwamnatin dole ta gaji ta fuskanci abin da aka ce reality, ta fuskanci gaskiya, ba mu koma can gwamnati aka yi ba. Da gwamnatin bai raba mashin da yan banga da a ce a yi aikin gabashin Sokoto, na yi rubutu ni yabe shi akan wannan. Da yan rufa ya to ya kare shi akan matsalar tsaro jihar Sokoto, na kaza murya ta bisa yan rufa ne ce dole mu yi adalci tun da yan rufa shi a cikin abun nan yana tare da shi tun da ya faɗi cewa ga kokarin da ya kai dole mu a shi cewa yana nashi kokari. Mallam wasu na ganin cewa gwamnatin ga ta kafa kwamiti a cewa wannan yan sa kai, wani ganin cewa tunda an kai wannan taron aka watse ba a ba wasu yan sa kai ɗin kayakin aikin da dace ba, yasa shi ake ganin kamar babu wani canji da lokacin zuwa yanzu. To ni dama gaba ɗaya matsalar yan sa kai ban goyon bayan ta tun wancan gwamnati. Akwai bambanci tsakanin yan sa kai da yan banga, ka gane ko? Saboda magana ta gaskiya yan sa kai sun ƙara ta'azzara matsalar tsaro Najeriya sosai. Sun aikata zaluncin da shi ka fusata wani lokaci mutanen har su kai ga yin abin da sun kai yan sa kai. Amma yan banga su suna da dama don haka gwamnati don ta yi yan sa kai ni na so in ga an karfafa mu jami'an tsaron mu, wanda kuma karfafa mu jami'an tsaron mu sai gwamnatin tarayya. Sannan kuma abu na biyu da mutane da yawa kila ba su mance sun kamance, mu wancan gwamnati ta hadiya ba mu taba aza mata laifi akan kare rayukan mutane ba. Ni abin da ni aza mata laifi akan irin maganar da kai na nuna tausayawa ga wanda abin nan ya sha, ni nuna tausayawa. Na yi ta programs wanda adda muryoyi na za su hisuwa in suna da su, inda nika faɗin cewa mu ba mu cewa gwamnati sai ya kai soja, dan ba karkashi ne suke ba, magana ta gaskiya ba mu cewa sai ya kai yan sanda lokacin nan saboda mun saba karkashi ne yake ba, amma abin da muka so ga ya tafi ya kai koke gwamnatin tarayya, ya cimma shugaban kasa ya magana akan matsalar tsaro, ko kuma waɗannan abubuwan da sun ka faru ga mutane shi ta shi jajanta musu, ko kuma shi aika wakilai su jajanta musu, wanda har wata takaddama mun taɓa samu da wani shirin mu tattauna da ni yabi gwamnatin Bol akan cewa to ya hubba zatun da ya tahi cikin wanda muka tattauna wani ce a wallahi misali shi ba a yi komai ba irin haka. So abin da ya da muhimmanci shine mun kan azawar kai baya shi wancan gwamnatin ina san lokacin da gwamnatin Bol je ga shugaban kasa akan matsar tsaro, kuma na haɗa maka na haɗi baya cewa ya je ya jalanta musu, kuma mun ka yabe shi akan wannan. Amma wasu na cewa shekara 18 aka cike yanzu, wai ba a taɓa ganin ranar da gwamnati mai ci yanzu ya je jaje ko ta'aziyya ko ya je ga shugaban ƙasa. Ba zan kare shi akan wannan ba saboda ba mai magana da yawu ne nake ba, amma dai irin waɗanga matsaloli kaga yanzu misali mataimaki ne, babban abin da ya haɗa ni abutata da shi deputy gwamna matsalar tsaron sabon birnin ce, saboda lokacin shi na cikin mutanen duk abubuwan da ka faruwa yana nan ƙasa, idan mun ta tattara bayanai muna isko shi gurin. Mallam kan mujar ka gane ko saurara ka ji, so duk matsala irin wanda ta taso shi ina faɗa mai, sannan tsakanina da Allah idan na faɗa mai yana bani bayanan abin da sun ka tahi suna yi tsakanin su da fada shugaban ƙasa, wanda ya ce ba abuna wanda za a hito a faɗi ba, dan sirri ne wanda yana iya sa abin da an ka shirya ya watsi sosai, wanda kuma kana mutum adalci ka sa ido ka gani shin abin nan zai yi result ko ba zai yi result ba. To kaji abin da ya sa kamar ni faɗa maka, idan da a ce waɗanga mutanen ban da access da su, idan za ka wa mutum adalci yanzu ni
bai yiwa in taho wurin mataimakin gwamna ko speaker in ki faɗa mai gaskiya ga matsalar al'umma in kulle abita sai don in shiga gidan rediyo ko social media in faɗi ta in nayi haka nan bai adalci ba kuma ba dan al'umma ne kai ba kenan to in dai yana ganin ka in kalle ka ga face ɗin kan faɗa maka gaskiya ga abin da ka gudana to kuma ka ce sai kuma bayan nayi wannan kuma ya ji ni kuma na ta gidan rediyo ko gidan talabijin farko dai gidan rediyo ka aje shi gehe dan sai an gayyace ka haka zuwa amma bai yiwa ka ta wurin babba ka kai mai matsala ya zauna tsakani ne da Allah gurgurdun abin da ya sani ya yi maka bayani wani kaga abin da mun kai kuma ya gwada maka shaida yanzu kaga wayar da ni da wani misali sannan kaga lokacin kai akwai lokacin da hands free ma mutum ka kira dan shi tabbatar maka abin nan saboda su ma sun san cewa idan ba mu ga shaida cewa suna abin nan ba to za mu iya magana idan mutum ya gwada maka shaida ya ce ga abin da ya yi saka mai dahiri na wani lokaci ha gani shi abin nan gaskiya ne kamar da na faɗa maka kowace gwamnati mu yi mata haka nan abubuwa sun faru na matsalar tsaro kuma sun kai mu da bayanin ga wallahi hubbasar da aka yi ban su yan faɗi sunayen na kudda gwamnatin buwal da muka tattauna matsalar tsaro da su da wanda muka aika ma bayanai na wasu abubuwa da ka faruwa kuma su su ɗauki mataki kuma ba a koma jin mun taho mun ci gaba da irin wannan abin nan din ba duk kuma matsalar da an kai ta matsalar tsaron gabashin Sokoto in ka diba ta dan lokaci na wanda bai wuce an yi wata biyu ana yin ta ba ai wata biyu ana takaddama ba tsakanin mu da su amma da wutar tatto an ka kashe ta ka gane ko da an ka kashe wannan wutar an kai creating hanya wadda muka cimma masu ikon mu faɗa musu ko na kusa gare su kuma wallahi mun kai haka nan kuma kamar da ka ƙara maimaita maka wayanda ba su manta ba sun sani tun lokacin mulkin gwamnatin Buwal an ka ce mun yi shiru an sai mu saboda ɗayan da lokaci yanzu kamar wani lokaci ne za ku ba wannan gwamnati cewa idan ba ta yi hubbasa ba za ku ci gaba da kuka saba yi na magana a Siddiq na farko ni ba dole bane sai na hito gidan rediyo na yi magana in ban yi ba akwai masu yi kuma ban ganin lehinka dan ka soki gwamnati dan ba gwamnati ta tafi gwamnatin mu ce gaba ɗaya ka gane ko abinda ni yasa kaga wani lokaci ko ina so in yi magana dole in yi shiru shine wai mutane su yi tsaye su ce a'a dole ai wani ɗaya zai magana wannan abu ne ko ga shi gwamnati ta fita su kai wallahi ba gaskiya bane idan mutane sun ka dunkul mu samu da ta daga ni da dalilin da musa ta daga kasa abin da yasa yawwa idan zaka yi magana akan abu sai ka tanadi shaidar kawar da ko da an kurbatso ka kana da shaidunka da yawan mutane abin da su gane ba shine ni abin da duk bai rika shaidar da in ni kwaɗi magana gwamnati ta hau za ka ja da ita in ba rika shaidar da in ni kwaɗi magana ka tuso ni kace kotu za ka kai ni ko wurin DSS ba ina iya kare kaina dole in ma kaina kiyamul lalle dan iyakan waɗanda da kaka cewa sun ce ka iya kasu su yi ma hashtag justice for Mansur bancin hashtag din nan babu abin da za su kare maka wallahi ba su ko iya zuwa bibin ka DSS office bale ko a ce su shirya wani taro da zai nuna cewa an yi maka zalunci wallahi daga social media nan ba su kara magana wasu ma Allah za su cewa saboda ni na san threat din da rayuwa ta shiga akan matsalan gabashin Sokoto wadda maganar da ban faɗa maka kenan ba dan bakilar abin gaba ne shine akwai wayanda har mahaifiyata sun kace ita ta ƙara jamin kunne kame da matsalar tsaro cewa wane matsalar tsaron nan ban son kana sa bakin ka ciki kana da iyali kada ka je rayuwar ka cikin ma'ara ka kama bakin ka to wannan magana ta ina cikin maganganun da sun ka ƙara tasiri a kaina tun lokacin wancan gwamnati tun da ana wannan hatsaniyar ta ƙara tasiri ba ita ce musabbabi ba gaba ɗaya waɗanda yarjejeniyoyin da mun kai da su akan ga hanyoyin da za a dinga faɗin matsaloli ya yi tasiri shi ma amma gaskiya irin wa'annan personal abubuwa wa'anda ko yanzu dan kai ta izoni ne na faɗe ta haka wallahi suna ɗaya daga cikin abubuwan da sun kasa ai ko ga gwamnatin waccan da ta wuce na waɗa maka wa'annan dalilan na cikin abin da yasa an kace waccan gwamnatin ta sai so wani lokaci akwai factors ɗin da ka tahowa su sa kai magana akwai factors ɗin da ka tahowa ka saurara ka kai magana ba dan komi ba saboda na farko idan har akwai wani avenue da kaka bada matsala to ka bashi ta idan babu ka hito kai magana yanzu bari in baka misali wa'anda ka maganganun ga yanzu ka mance lokacin wacce gwamnati da yake suna da avenue ga gwamna shiru sun kai amma ba mu zarge su ba sosai suna da avenue ga ganin gwamna yanzu misali baka tsammanin wancan lokacin ka ji irin Yusuf Dingyadi ko Hausawa ya shigo cikin gidan rediyo kuma baka cewa misali matsalar tsaron bata shahe su ba ko bata dame su ba amma abin da sa zaka musu uzuri akan matsaloli wani lokaci suna da access ga mai mulki da za su yi mishi magana shi yasa kaga duk waɗanda muka sun kai faɗi tashi akan abin nan din al'umma da mun kasan suna da access ga gwamnati wancan lokaci
har yanzu ko guransu baka taba jin mun buɗe baki mun soke shi akan cewa bai taho ya kama mana an kai ba. Saboda ce matsalar tsaure gehe mun yi magana akan ɗalibai su mutum kai malami ne. Kwanan baya na an ta'addama a issue na foreign student wanda an ce ba masu makaranta ba wanda ka sha magana a wancan gwamnati akan ɗalibai ba biya masu da kuma gwamnatin akwai irin wannan akwai kuɗin ilimi wurare daban-daban da ba social university na ana ta yaɗa hotunan wurare da an ce wannan ƙarya ce amma still dai wasu school ya san cewa ta canza bisa ga dori ga sharar nan kuma hukunta school din suna bayani suna kokawa cewa kamar ba sa samun sport din da ya kamata ga gwamnati dan shi abin yana makaranta tana tangal in security a maka threat na ɗalibai fa ai security threat na faɗa maka wannan ina ba da misali ne cewa mun kasan threats da muka yi face ba na ce wai saboda security threat mun ka bar magana ba yawa shi magana ɗalibai mun yi magana yanzu kaga kamar da nika faɗa maka scholarship board ko ka san wanda in charge ɗinta sosai very good sannan na tahi na yi magana ɗaliban nan akan halin da suke ciki waɗanda ni sani kuma wallahi ba magana wasa ba sai da an ka gwada min kuɗin da an ka shirya za ana a tayi a biya duk da kwamitin da sun ka tayi ina iya faɗa maka waɗanda sun ka tayi wannan lokacin da shi Kabiru Labaran sakatarinta da chief of staff an ka faɗa min cewa ga sunan sun kama hanya sun tafi gurin solving problem ɗin yaran nan kaga ba shiru ne nake magana ba illa dai wanda mutane ka son dole sai ka hito ka yi magana ga duniya in ba su ga haka nan ba za su iya zargin ka da wani abu amma tsakanina da su na yi magana sannan duk ishu ɗin ɗalibai ya taso wanda in charge of ɗaliban nan yanzu Kabiru Labaran tun da shi mutala dan iya chairman ɗaya shi Kabiru Labaran ya daɗe gurin nan muna faɗa musu ga halin ɗalibai suke ci kuma yana faɗa mana ga abin da ya yi so kaga yanzu idan wasu sun kama su suna yayata abin da duniya mu kuma muna can muna abin gansu na ku rana sai a samu ba yahi ba kaga an rika ko ina lokacin da muka yi noma muna hituwa waccan gwamnati muna tunda bamu da access da su wayanda a can suna yi su ma da mu da su an kama tunda kowa saboda al'ummar shi kai kamar da na faɗa maka waccan gwamnati fa abin da ya sa mutane su fahimta da wani abu guda abin da ya sa waccan gwamnati dole ku je mu shine idan mun ka faɗi matsalar al'umma kalubalantar mu suka yi su ce babu ta ƙarya ta muke mutane su fahimci da wannan asidik idan ni kawo maka matsalar al'umma na rance maka da Allah duk matsalar da na ɗauka ni kai mu ga gwamnati ta mutane wadda na gani ta kuma na da shaida akwai ta sun ka ƙaryata ni sun ka ce ƙarya ni kai billahi allazi la ilaha illa huwa sai na kalubalance su gaban kowa idon duniya mun shuɗin ɗalibai international ka to ku diba tarihi ku diba san isar da muka yi ta yi da makaraban gwamnati da office ɗin gwamnati suna hidda jawabai cewa ƙarya ta muke yi ka gane ku cewa ƙarya ce da mun kai wagga magana ta taso idan da gwamnati ta hidda jawabi ta ce ƙarya ta aka yi babu ɗaliban sakudar a cikin wahala kuma ni gani na ce da Allah sai na yi magana ko da na yi musu magana can su ni mafi yawanci waccan gwamnati shi matsalar ta samu wadda ni ce ma ita ta balla gurin yayi overcoming na cewa idan mutum ya faɗi magana a hito ga duniya a nuna cewa makareci na ƙarya ya kai wannan magana duk wanda an kawo ita fa kai kuma duk inda muryar nan ta su ta kai sai ka bi ta don ka kare kanka to ka ji bambancin waccan gwamnati da wadda idan yanzu an ka samu wata matsala wadda ni na san da ita kuma ina da shaida akwai ta na rance da Allah ko Nasiru Bazza ko Abubakar Bawa ya rubutu a madadin gwamnati ya kareta ta wallahi sai na kalubalance shi akalla ina da lambar waya ta ko ban hito ni mai raddi ga da yawa mutane ba wallahi sai na kira shi na kalubalance shi saboda haka wani lokaci gwamnati da yawa kowace gwamnati akwai abubuwan da mun faɗa mata ga su ta yi mana bayanin ga wanda za ta shawo kansu ba mu hito mun kai bayanin su ga idon duniya ba saboda ba ta yi denying ba gwamnati ho duk ana hidda matsalolin al'umma tana denying to wanda ya hidda matsalar nan dole ne sai ya hito ya kare kai ne yanzu yanda ka magana ga gwamnati duk wanda ya hidda magana kuma yana da shaida akan cewa matsalar nan haka take an kai deny gwamnati ta hito ta yi denying officially dole na hito shi ma ya kare kai ne ya faɗa mu duniya cewa wallahi ƙarya ce saboda yanayi da lokaci shin menene shirin agile kuma misa mallamai ke adawa da shirin agile to na farko agile adolescent girls initiative for learning and empowerment shiri ne wanda an ka kirkiro domin tallafa ma ɗiya mata
su samu su da karatu ba ma sa su makaranta ba su da karatu shi a bambanci kuma ba malamai ka kishi da shi wani malami ne wanda ya bijiro da magana kuma gaskiya ya magana ne bisa ga rashin fahimtar program din bai kusanci masu gudanar da program din ba ya fahimce shi daga baya da ya kusance su ai kaga ya bar magana kuma ta mutu saboda ya fahimci ga da tsarin shirin yake illa kamar yayi aiki da abin da kila wasu sun kace ne ko kuma abin da ake kira assumption abin da yasa an ka da shirin ajal kuma ya tasiri ga arewacin Najeriya matsalar tsaro da ta'azzara ta wace ƙauyuka da yawa da mutane wanda wasu ba su ma samu sun kace kuma yahi yanzu ka tai nan Sokoto ka gani kai tun da ka tashi ka taba ganin iya mace na bara in ba wanga lokaci ba gaskiya sai bana to idan ba a hito da shirin mai da su makaranta su yi karatu ba wasu sun iyakan musibar da zamu shiga ɗiya mata ne so wanga shiri gaskiya kuma lokacin gwamnatin Buhari sarkin musulmi su sun kace mai cewa dole ne a yi wani abu akan ilimin ɗiya matan ga da ka yawon gararan ba saboda an wace ƙauyukan su to an kai shawara wata hanya za a bi sai an ka kirkiro da wanga shirin wanda na gwamnatin tarayya ne gwamnatin tarayya kuma ta an su bashin kuɗi ga World Bank dan ba grant bane wai da aka cewa wai tura sun ka kuɗi kyauta a'a wannan kuɗi ne bashi gwamnatin tarayya ta an so daga hannun World Bank da an invested ne wurin gyaran makarantu da kuma ba su horo akan sana'o'i saboda su rike kansu kuma iya mata amma duk wata magana da an ka kuɗi game da shirin wanda an negative ai mutane na nan sun gani states da aka yi shi mutane sun ga alfanun abin kuma talakawa wanda an kai abin don su sun ga amfanin abin kuma wanda nuka muku shiri ne wanda tun waccan gwamnati ya taho kuma saboda interest da nake da akan harkar education tun da ku wanda ya sani ya san ko daga murya ta aka abin da ya shahi ilimi ya yawa to ina gani shi yasa wanda ni na dauke shi a matsayin kalubalance ne a gani to tun da ka iya surutun harkar ilimi to yanzu ga jagoranci ilimi na an baka kai kuma ga wanda zaka yi yana ɗaya daga cikin ayyukan da sun ka ja hankali na sosai na rage presence ga wurare da yawa saboda in kare sunana da wanda shirin da martabata da an ka bani saboda kada a fara shi in ji kunya shirin yanzu za mu fara shi wannan abin nan kuma in Allah ya yarda ko za a ci ƙarshen shekarar nan mutane za su fara ganin abubuwan da aka magana akai wanda ni ina ganin guri na taimako ne ga rayuwar al'umma yan talakawa yan uwana da al'umma yan uwana wa'anda ba su da wata gata da ta wuce su samu dan ilimin ko makarantar su mai kyau a gyara wanda suna iya za su samu ilimi su ma su zama mutane masu muhimmanci amma dai shirin gaskiya wanda yawa wanda ka magana ta yi ka saboda muke nan komai siyasatar da shi akai to kowace matsala ta taho nan sai mu siyasatar da ita kai ba har wai matsala ta yau da kullum ba duk da shika-shikan musulunci mun siyasatar dan akwai wanda bai bin ka sallah dan kana wata jam'iyya akwai wanda dan yana zargin wani basara ke da wata jam'iyya in ya hudu an ga wata bai sallah ko bai doka azumi ka gane ko akwai wanda kila ma duk da aikin hajji bai zuwa don karkashin mulkin wani na aka abin nan bai da kowa ka gane ko su babu wani hasin na rayuwa wanda ban mu surka shi da siyasa ba an ka siyasantar da shi wanda ya tasiri sosai ko matsalar tsaro siyasantar da ita an kai kuma siyasantar da matsalar tsaro jihar Sokoto na ɗaya daga cikin dalilan da sun kasa na rage publicly engaging kaina akan matsalar tsaron jihar Sokoto amma bin cire hannuna akan matsalar tsaron jihar Sokoto ba su wa'anda ka harkar matsalar tsaro sun san irin gudunmawar da muka ba su kuma sun san wadda har yanzu muna nan gurgurdon iyaka abin da muka ba su muna bai wadda ba magana ba ce wadda sai ka hito kana hudi ga social media ko kana wani alfahari ga abin da kai a ka dai abu ne saboda tsakani da Allah ka ga halin da rayuwar talakawa suke ciki kuma ka bar mu Allah mallan dan ta tsaya tsayin hisabi kila sai a gani tambaya ta kusa da ta karshe malami ne a jami'a kuma kana cikin irin malaman da ake ganin yan kwalisa wanda ake cewa akwai yan mata da masu sake crushing ɗinka mallam ba ka taɓa samun kalubale to kalubale gaskiya ban samu kalubale ba saboda tankawa ya ba kuma wagga magana dai na ji ka gare ta gaskiya in kaga ai ko visiting na kai ko dan fojo da na shiga aji ni lecture in na hito in akwai masu matsala ta project ko kuma missing assignment ko test ni attended din su hituwa ta ne yanzu irin dan fojo kaga da na shiga ni lecture in ni hito akwai masu matsala ila ko ta CA ko ta project ko ta mi biyo ne suka mutu office da na kare ta office ina in hituwa ta
ba irin yawan zama ni kai haka nan ba bale ha in abin nan. Sannan kuma in ka ce duk wadda ta kula ka kula ta matsala za ka samu, dan da ba kai haka, tunda akalla da yanzu kila ko an kore ka aiki ko kuma dai kai da kanka ka aje aikin ka tahiyarka. So kawai dai kuma akwai wani lokaci da kawai mutane na magana ne kawai dan abin nan din su, kila ba su ma kusance ka sun ka fahimce ka ba, don haka suna ganin kamar wata kwalisa ce. Ni ba kwalisa ba ce. Abin da yasa ƙara'i na ni ya ƙara'i wai na kwalisar da aka cewa misali ka tashi dai alhamdulillah babanka ma'aikacin gwamnati na, sai an dan yi albashi a tuwa dan nama in albashi ya wuce abin nan baka samu da gwangwaje ba. Yanzu kuma kila ka dan samu dama dole ka dan abin nan. Ni dai gaskiya ga rayuwata ina shawar dai in ga mutum tsaf ban son in ga mutum cikin kasamta, kuma ban son a ganin cikin kasamta. Ga rayuwata haka take. Kuma kowa ya san cewa addini ma haka ya tanada mutum a ganshi tsabtsab, kuma shi zai kara maka kima ga mutane, kuma shi zai sa a ɗauke kana da muhimmanci. Mallam sako ke da shi ga al'umma cikin daƙiƙa 30. To sako ga al'umma shine na farko dai mu dinga yi ma juna adalci gurin furuci da gurin tunani, haka ma da gurin saurare, saboda kowane nan adalci ne wanda sai Allah ya tambaye ka. Ka saurari mutum, ka fahimci mutum, ka saurare shi da niyyar ka fahimce shi, ba da niyyar ka soke shi ba. Wanda da yawa ko shugabannin da muka tsakura haka muka yi musu, zamu saurare su da niyyar fahimtar su, inda sun kai daidai zamu ce wagga magana da wani ya faɗi haka take kuma daidai ne, mun yi haka nan da yawa. Wanda kuma mun ka fahimci cewa ba daidai take ba, akwai kuskure, zamu haɗu kuskuren da a cikin ta. To idan mutum ya yi magana, kada ka ce idan baka so ne komai ya faɗi baka yarda da shi, ko dan kana so ne duk abin da ya faɗi daidai na. Sannan mu daina siyasantar da lamuran mu. Sannan mu fahimci cewa misali kowa yana da role da zai play ga rayuwa. Sannan ba dawama za ka yi kana abu ba. Yanzu in har mutane daga korafi sun bar jinmu, shi in akwai masu magana akan matsalolin al'umma, kamar wanda su sun ka jaye sun ka ba mu wuri, mun jaye mun ba wasu wuri su yi, amma abinda za ku yi mana ku saurara ku gani, in kun gani mu muna sa'in sa da wanda ya taba wanda ya gwagwarmaya akan haƙƙin al'umma, ko kuma wadan ka soki gwamnati wai mu ce za mu soke ka, ko mu kare gwamnati, wannan duk ba aikin mu bane. Ko da a ce ina da alaka ta sanayya da mai mulki, ba hurumi na ba in kare shi in yayi abin da ba daidai ba, amma dai abin da ban yi idan ina da access da kai, ba wai mai mulki ba ko aboki na kake, ina da access da kai, banda bukatar yanzu social media a ce sai na faɗa maka wata magana in dai ina da access da kai. Amma in baka da access, tunda ai ka san misalai da yawa wanda lokacin suna da access ga masu mulki kuma sun kare su, kuma basu fallashe su ba, kuma ba mu zarge su ba, saboda me? Saboda haka rayuwa take. So ashe kaga su kuma yanzu in ba su da access ga masu mulki, in sun ka hito su kuma sun ka bijiro da lamura, adalcin zamu musu, kuma kada mu ga lehin su, kuma kada mu zarge su. Aikin su ne suke yi, saboda me? Saboda yanzu ba su da wannan dama ta kulle. Saboda haka damar da aka gare su shine dole sai sun hito sun faɗi muna kwaya ja. Mun gode kwarai Asidi. Masu kallo a shan tsara muke nan da Dr. Mansur Isa Buhari. Mun kara karo na gaba domin ganin mu zamu yi shi da fata kun ji daɗin wannan tattaunawa. Ku subscribe channel din mu, kuma ku muna like, ku muna sharing. Kara ku karo na gaba. Muna godiya.